manzon Allah in aka yi sallah asuba in ya zauna a gurin baya tashi sai rana ta fito yana ta zikiri kuma ya ce duk mai yin haka ba zai taɓe ba in an yi sallah asuba shikenan ka zauna akwai abu 100 da annabi ya ce kai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100 yace in kai haka Allah zai baka lada 100 zai yafe maka zunubi 100 zai ɗaukaka ka daraja 100 sannan a ranar ba wanda ya kai ka sai wanda ya irin wannan ko ya ƙara da abin da ya wuce ka sannan ka ce bismillahi ka ce abin da bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis samawati samiul alim kafa 3 Allah zai tsare ka daga sharrin mutum da aljan ka ce hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim kafa 7 ka ce subhanallahi wa bihamdihi 100 ya ce za a yafe masa zunubinka ko ya kai wa kufan kogi ka ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi kafa 100 kai wa annabi salati 100 to ya me yin haka ya zai tabe kuma ga sayyidul istighfari Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta manzo Allah ya ce kai kafa ɗaya da safe ka mutu kafin yamma ka mutu mumini in kai da yamma ka mutu kafin gari ya waye ka mutu mumini kafa ɗaya tak da safe tak ɗaya da yamma icen kace subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida'a nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi kafa 3 da safa 3 da yamma duk zikirin da mutum zai ba zai kamo ka ba annabi ya wuce matarsa tana zikiri tun safe yace haka tunda na baki haka kike tace eh yace bayan rabon mu da ke nayi wani abu kafa 3 in haka auna da nawa 3 da ya wuce naki saboda ba 3 bane 3 ne a sura amma bai da iyaka kace subhanallahi wa bihamdihi shine zikirin sai kace adada khalqi subhanallahi wa bihamdihi nan to adadin yawan halittar Allah guda nawa ne guda nawa kenan ko adadin kajin duniya adadin zabun duniya ko adadin dutsen duniya ko adadin tururuwa balle khalqillah duka to subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi baka gaji ba kace wari za a nafsi duk abin da Allah ya yarda da shi to ya shiga adadin wannan wa zinata arshihi nauyin al'arshi wanzu Allah ya ce ka ɗau duniyar nan gaba ɗaya ka jefa ta a sama kamar ka jefa taro ne a cikin daji sama faɗinta ba za ta ji komai don an jefa mata duniya ba to ita ma ta ɗayan ka jefa ta a ta biyu haka ne ita ma ta biyun ka jefa a ta 3 haka ne haka je ta 7 ta 7 gaba ɗayan ka jefa ta akan kursiyu ba zai ji komai don an jefa masa saman 7 ba saboda ba ta tsare masa komai ba saboda faɗin kursiyu to shi kuma kursiyun in ka jefa shi akan al'arshi kamar ka jefa sisi a daji to sai ka ce kursiyun nan gwargwadon nauyinsa subhanallahi wa bihamdi al'arshi kai yaya guda nawa kenan ba iyaka ko malala ba iyaka muna yara sai a ce malala gashin tinkiya to wannan gashin tinkiya har tinkiya ma an wuce ta da gashin ta gaba ko tinkiyoyi gaba ɗaya ma malala gashin tinkiyoyi to gashin tinkiyoyi gaba ɗayansa ma an tattara shi ma wani shashi ne daga cikin biliyoyin halittun Allah to subhanallahi wa bihamdihi malala gashin tinkiya sannan ba a kare ba fa aka ce wa mida da kalimati wanda Allah ta'ala ya ce da duk wannan tekun guda 7 na India da Pacific da Atlantic da Red Sea da Mediterranean Sea da wane ne duk a hada su gaba ɗaya a mai da su tawada duk bishiyoyin duniyar na afirka su zama alƙalami a fara rubutun kalmomin Allah sai tawada gaba ɗaya ta kare ba rubuta kalmar Allah ba alƙalamin duka ya kare ba a gaba rubutun kalmar Allah ba to sai kace subhanallahi wa bihamdihi midada kalimati kaga wannan zikirin akwai shan kai da yawa cikin sa yasa annabi ya ce matarsa 3 na faɗa amma na wuce tani shortcut saboda haka zikiri yan uwa yana cin abin da yake ba mutum istiqama mu riƙe zikiri mu riƙe salatin annabi mu riƙe hailala mu riƙe istighfari